Wanda ke ce tambaya ta ita ce mutum ne da mata sai ya bata, sai aka yi misin din shi, aka neme shi aka rasa, sai aka dauka cewa ya mutu ne, sai matarsa ta yi ta kaba ta fita, kuma ta sake aure. So ranar auren ta sai mijin ya bayyana kuma yana so ya dawo da matarsa. To me hukuncin haka malam, ya kamata yi? Idan dai ya zamanto cewa ba abu ka'ida ba, to kaga tana nan a matsayin matar shi, saboda kamar yadda malamai suka faɗa, wanda yana daga cikin maganganu wanda suka fi inganci, idan aka rasa mutum, to idan an rasa shi ne a gurin da aka fi zaton cewa ya mutu, to akalla za a ba shi shekara 4. Idan kuma an rasa shi ne a gurin da ake tunanin zai iya dawowa, to shi kuma nan akwai malaman da suka ce za a jira mafiya yawancin abin da mutum yake iya rayuwa. Kamar yanzu misali ya ɓata shekara 65 yawa, to kaga za a jira wannan lokacin. Duk da wannan shi yana da alaka ne da raba gado, amma shi ta fuskar wannan abin nan bayanin yana da alaka ne da raba gado, afwan. Saboda haka shi wancan idan matar ta jira kuma har lokaci ya zo ya zamanto cewa bai dawo ba, to idan ta aure, in dai na biyun bai riga ya sadu da ita ba, za a rusa auren ta dawo wajen na farkon. Yawa, in kuma ya sadu da ita shikenan ta kubuce masa. Wancan tafsilin na shekaru na tuna cewa yana da alaka ne da raban gado. Yawa, amma wannan idan ta jira mikidaran da ya zamanto cewa ba za ta iya ci gaba da jira ba, to idan ta kaba daga nan kuma in ta yi aure, in wancan ya sadu da ita shikenan ta kubce masa, amma in bai sadu da ita ba za ta dawo wajen mijinta na farko ne. Allah ne masani. Thank you.